jinyanta agadao da yenzune da matana ta mutu gaskiya ne ko ba gaskiya ba don za a ce sai an yi meeting sai an kira council sai wannan ya sa hannu wannan baya nan tukuna kai hakuri ce jibi matana tana jira kenan ko amma cikin kiftar ido an tafi da ita a yanzu akwai wasu wurare da suna da hali ba wai duka ba akwai wanda cikin kiftar ido za su iya yi amma ba su yi yawa bane Allah cikin ikon ka ba mawaka muka je kauyuka da dama daga nan sai muka na fara penetrating a cikin dariku lokacin na kafa ta ana cewa kungiyar mawakan bishara domin a darika daya a LCCN kawai cikin yawon tafiya na fara shiga ecclesiar EYN daga EYN na fara shiga har sauran dariku har sauran dariku ana tafiya har zuwa Cameroon na kan tafi Cameroon in fita pulka in je asigasiya sai in je sherif in je gabuwa in je mokolo in je moskota in je ciki ciki can cikin marwa na kan dauki kwana bakwai in za a sauke ni ana sauke na gidan tifite ko kuma mayor aiki na tafiya kana kai masu sara suna kai saboda haka kowa ya san sayawansa kar ka ce al'ummai da ake maganan nan wai masu bautan gumaka daga waje ba daga waje ba fa aina a suke akwai al'ummai a kungiyanku al'ummancin zuciya ake magana a kai ba al'ummancin gangan jiki ba ne mata na ta warke mun dawo ba dare ba na tafi taro sai dana yar din sai ta rasu na ce yayi mata ta sake haihuwa na shirya zo program na tafi program kafin dawo wai dana yayi ciwon kai ya mutu a baya biyu na sake tafi program bayan shekaru ba dare ba wai yata ta yi rashin lafiya ta mutu a baya na nazo program anan ajos EYN ina cikin program na salimi yata mai shekara tara mun yi bye bye ta ce baba sai ka dawo na yi so program ranar alhamis juma sati sai aka buga wa pasto yar markus ba zazzabi ya buga ta amma yanzu ta rasu za a aje gawan ko aje ai bizina pasto bai gaya mini ba ni na yi rawa na zo sai ya ce kai barku san da kokari mun gode sanu ni na sama ne rawa ne yana ta bani hakuri a sai abin da ya faru a gida abokanin suka ce abin ne yara hudu ban yi jinyan su ba ban yi bizinan su ba wadansu ma ban je kabarin ba ma yara nawa hudu na ce shedan na san ka muna kai wata rana wani su ɗibo na su damuwa a zo magana na har ikilisiya ya shiga har biyami markus ya bata ikilisiya markus ya bata yara markus ya yi kaza sauran fansoci sai su ce mu idan kuna ga markus bai muku daidai ba mu ya yi mana a district namu na fara samun support daga arewa fastocin suka danna suka ce mu ya yi don na fara shiga wurin sosai sauran faso suka ce a kashe kungiyan sauran suka ce ba za a kashe ba lokacin zamanin baba David Windibiziri an kai magana a bashi horo idan an zo BME muna taro sai baba ya kira ni Marcus Sanu sai ya dafa bayana in yana magana ce yawa za a sanar da horonsa yau su suna ga horo ne a sai yana gaishe ni yana karfafa ni ya buga bayana ya ce Allah ya taimake ka ji gonan da fadi amma abin da ke cikinta yana dewa cikin kafawa cikin tafiya cikin magana cikin gargadi cikin koyarwa shine na zo na koyar muku da ma'anan ganguna ku ji gangunan mu guda nawa guda uku suna da ma'ana ma'anan gangan mu shine cikin sunan uba dana dana gangunan mu ma'anarsa guda uku trinity ne ikkilisiyar mutum da ban gaskiya kan trinity trinity shi ne ma'anar gangunan mu kun samu daya na biyu idan za ka tada mutane
Badaga doka yake kama so on traffic kawe yakaba. Ah. Babu. Muna da tsari. Idan ka zo zaka tada mutane sai ka saya sai ka fada cikin zuciya ina tada ku cikin sunan uba da na da da na ruhu mai sarki mana haka shine in kun tashi ku saya ku saurare rawan da ni zan ba ku kun samu biyu muna da molo du molo molo mawa ka kaho bakwai ne muke amfani da shi kaho nawa bakwai tana fasara kashi biyu kaho uku suna fasarta trinity na wajen ganga suna fasarta trinity na wajen daga mutane sune kaho uku kaho hudu suna bayana mata 28 ku tafi ko ina cikin duniya ku tafi kusuroyi gabar kudu arewa yamma kusuroyi hudu je ku yi wa'azi ta fasarta abu guda bakwai sket na mata sayinsa har kan kafa akwai zane guda uku yana bayanin trinity har yanzu to ku birni ne amma ni zan koyar ba ko ku dauka ko kada ku dauka ni zan koyar ne ginshikin mu ko mace tana uniform ko bata uniform mace ko yarinya bata daga waka da guntun sket tsari nan daga 1986 zan koyar fa ko ku dauka ko kar ku dauka haki na ne in me in koyar shi yasa an kun ga kun tashi ban yi magana ba na koyar yanzu na zo lokacin da ni ma na zattasuwa kai na bari in huta an ba ka sun sani a da mace ba ta tashi a nan a Ludran ta daga waka da guntun sket ba amma na koyar daga 1986 ina koyar da abu guda daya ba canji ya kamata neman hutar da kaina Allah ba zai tambaye ni ba shi yasa nake yin shiru ko ba fati ba ko ba ni ba an zaki zo nan ki daga waka sai kin nemi zani kin daura ya sauka ko ya wuce gwiwanki shine tsari na a mawaka domin tsarin mu a mawaka mun darajanta mace abun darajantawa ne mace ba za ta zauna tsirara cikin mutane ba shi yasa mace tana da daraja mama na ba karamin daraja take da shi a gare ni ba har yau tana nan babana ne shi kam ya tafi abin shi shekara biyu da ya wuce so kowane mace tana da daraja daya yaya al'ummai ta ina al'ummai suke zagi mawaka me amsar mu ta wajen dressing namu al'ummai ba za su yi zagi ba na biyu kai shugaban mawaka ne yanzu zan fara cewa na fara magana ko haka nake zo in yi misali da kai kawo mai bakin riga kai da ka buga molo eh zo kowane shugaban mawaka ko kuma duk mutumin da zai tsaya a gaba bisa Korintiya ta biyu menene shi ku bani amsa wakili ne jakada nawa na Allah idan kai abun zagi mutane sun yi gunaguni sun yi zagi su mane ne suna zagin Allah don kai jakadansa ne so kaya yanzu ka zo ka fita haka ka je waje dan iska yana da wannan ka zo church shugaban church yana da wannan nuna mini bambancinsa ni haka nake ba ku ne ku ya dagaye ce ni ba koyarwa na haka nake ni bani da kwana koyarwa na idan kana wakiltar Allah ana so a ga hasken Allah ina a jikinka kana wakiltar Allah akwai wani gashi muna kiransa gidan angulu gidan angulu da yare mu muna kiransa gulshewa in yayi mune shine jabawa gulshewa abinda kogi ya dibo kana ganin mutum mahaukaci ne amma kai kira shi mahaukaci ba zai yadda ba amma kuma dressin na sanawa na mahaukata al'ummai ba za su yi zagi ba idan al'ummai suka zagi Yesu saboda dressin namu hukunci yana kanwa yana kai
da ka tsaya har ba al'umai yayi zagi waye ba al'umai wanda suna nan akwai wanda ba ɗan kungiya ba ko suna son kungiyan amma idan dressing namu yana fitar barkate zaka sa shi yayi zunubi a church kun san zunubi kana so kai waka je daga capital da ce kai ga irin wannan kaga yayi fushi a ina a church kai ka sa shi yayi me yayi fushi saboda dressing da capital da shi ba daidai ba mu jakadun wakilai dole tafiyar mu da maganar mu da kayan mu su bayyana mu jakadu ne na Allah domin kada al'umai su me su zagi Allah mu marai hijab har kasa kana so ka kira kana soro domin ba wuya matan mutum ne me yasa ta yaka ta darajanta addinin ta kada a zagi addinin ta gara laifin da ta yi sakanin ta dawa da Allah amma mu ko an fada amma haki ne mu fada ba za mu yi shiru ba idan muka yi shiru mu kuma Allah zai menene zai tambaye mu mawaka idan na tara damuwa na zan ga mawane ne ne idan wala yayi yawa sai mu kira wane ne ne zan ga wa mai ceto idan na tara damuwa na yesu ne zai biya idan na tara damuwa na sai ga wa mai ceto na idan na tara damuwa na yesu ne zai biya ran uku ga watan uku shine aka kafa wannan kungiyan daga mawakan bishara ta shiga dare ku muna kiranta mawakan sabon rai don kowa domin ya shafi dare ku gaba daya idan dariƙa daya ne tana amfani da mawakan bishara domin ikkilisiya daya za ku bi tsarin dariƙan ku za ku yi komai sai church ta sani komin ku a church amma idan aka ce mawakan sabon rai baptist da lccn da ekwa da sauran dare ku an suka hadu a umbrella daya kamar kan shine muna cewa mawakan sabon rai don kowa domin kowa zai aje al'ada na me na dariƙan sa idan kuma kana dariƙan ka al'adan dariƙan ka zaka bi mawaka mawaka mume jakadu kar mu yi dalilin sa al'umai su me su zagi Allahn mu ta wajen halayen mu halinka ai shine adashin ka kiyayya ba namu bane fada akan matsayi ba namu bane bambanci yare ba namu bane nafika in ba ni ba ba zai yi ba namu bane akwai mutanen da idan ba da su ba suna ga aiki ba zai yi ba kun ji ni wai in ba su ba ba zai yi ba in an yi zabe ba a zabe su ba za su yi kokarin kullum suna kwaba yanayin aikin wai in ba su ba ba zai yi ba kaiwa kaiwa ba kun bar mu ba ba ku damu da mu ba ai za mu ga yadda za a yi kungiyan za ka ga yadda za a yi kuwa kuma zai yi aikin Allah dukkan mu za mu mutu aikin Allah ba zai taba ya mutu ba ba na mutum daya ba ne ba na gado ba ne ba na sarauta ba ne kungiya ne na Allah idan yau Dr. Marcus ya mutu kungiyan ba zai mutu ba zuriyan Marcus za su mutu kap kungiyan ba zai mutu ba domin kungiyan nan na ce muku duk kungiyan da akwai yara ƙanana a ciki kungiyan ba ta mutuwa duk yadda zai ba zai mutu ba
kungiya ne wanda Allah ya kaba manufanta gicikinta shine magana almasihu da ya kafu a zuciyar mu a yalwace shine zamu koya wa juna sannan mu koya wa al'umai gicikin mawaka fitan wa'azi ne gicikin mawaka shelar bishara ne gasan wakoki ya biyo baya ne bayan na kaba mawaka ya shekara 10 kafin na kirkiro gasan waka amma yau in za ku yi taro in ba gasa to taron ba zai ba haka ne taron ko zai yi ma shi yasa idan muka mai da karfi akan gasan waka kawai kahuwar maganar Allah nan da ke zuciyarmu zai ragu don ba za mu iya koyawa juna komai ba kowa zai tafi domin daukan namba daya ginshikin kungiya shine muyada bishara wakilai ne nawa na Allah suwa za su yi waka sai waɗanda maganan almasihu ya kafu aina a zuciyarsu a yalwace amma yau waɗansu mawaka kuna gaggawan waka ba baiwanku ba kuna gaggawa ba kira ga don waka ba dole sai kai waka wai don kana so kai cassette wai don kana so kai kai kudi ba za ka yi kudin ba don kungiyan ba na yin kudi ba ne da na yin kudi ai da yau ina tafiya da odlis a bayana da na yi kudi don kaga wani yayi cassette wai kai ma za ka yi sai a zuga ki sai a zuga ka kaga wani shi yasa yanzu ainihin ginshikin rawan mawakan yana me yana batawa dokanmu na rawan mawaka mutane uku ne a gaba in ya wuce uku ba rawan mawaka bane kuma ganga uku uku dagawa uku sayawa gaba uku uku ma sai zababun da aka zabe su ba wai kowa ya je karbi aron wandon kaninsa ya matsa shi zo yana rawa gaba a'a sai zababun committee waka yau wannan surare har zaka samu wasu matasa suna dinka kaya anko wai su ne wai dancers group aina aina bayan na mutu za ku yi kafa dancers group na ku amana da rai bani da dancers group a cikin mawaka ina da menene committee waka ko kuma sune guda uku da ake zaba chairman iya yi waka yayi rawa da mutane biyu ko biyu ko uku sune committee waka zababu in ka fito kai rawa anan kai ba committee waka ba kana cin amanar kungiyan kuma al'umai in su yi magana kanka Allah zai hukunta ka to me ya kawo secretary yana rubutu yazo yana rawa me ya kawo secretary rawa anan kai aikin secretary ka me ya kawo maji ya zo ya rawa anan je ka aiki majin ka me ya kawo ban master a rawa anan je ka aiki ban master ka chairman zai iya yi rawa idan yana da baiwan rawan in bai da baiwan rawa committee nan da aka zaba guda biyu su za su yi rawa a madadin sa uku in ya wuce uku kun ci amanan kungiyan akwai na cassette rawan cassette da ake yi a cassette ni ban hana ba amma ba na kungiyan mawaka ba ne na hana ku ne ban hana ku ba ba na mawaka na ba ne saurin yin cassette ya sa kowa ya zama ogan kansa sai a yi diga waka ba ma'ana ko ne wakan da suna yi shedan dani da kai ba me ba saraba o shedan dani da kaifa ba saraba shedan dani da kaifa dan kun san ma'anan wannan kuwa kana so kana wanda yafi karfin ka shedan ka ga wa shedan dani da kai ba saraba ku dinga jin addu'o'in da fasoci suke yi mana ku dinga lura da addu'o'in ka taba jin pastor yana cewa shedan ai ka taba ji ku yi hankali shi yasa naji nace musu kai kar ku soku ni abin da yafi karfin ku shedan soho mayaki ne malaika ne yayi yaki da Allah yayi yaki da Yesu koya
ya ce idan kai dan Allah ne ka yi maka kaza koya ka umurci tuwa sunna mana ko tsoro bai ji ba idan kai dan Allah ne ka fado ko tsoro bai ji ba yesu babin da ya raba su da shedan yace rabu da ni ba za ka me gwada ubangijin Allah ka ba ya ga mata shine Allah sa kai me na shedan kai me yan wana ku zo mu ta ka shedan da wannan kafa kariyanka shi yasa nace musu ba yeso karaba mu da shedan ho yeso karaba mu da shedan almasihu karaba mu da magabcin nan yeso karaba mu da shedan yeso karaba mu karaba mu yeso karaba mu da shedan shugabana karabani karabani yeso karabani da shedan shine inda zaka kure shedan kuma shine inda zaka yi nasara ka yadda yeso ya zama masakaici amma wai kai da kirjinka ka me ka tunkari shedan ba kariyanka ai ya tasar maka kira yesu yana shigowa shedan ya gudu kada ga wannan sumu daga je ka samu mutum shi ma yana out sanan zai cewa shedan out gobe zan taba wurin amma barin ga muku out daga ji mutum kullum yana cewa shedan out I say out in the name of Jesus out out in yayi out sai jira ka a gindin itace ai zaka fito ai zaka fito an ka fito tafiya continue ran ladu mai zuwa har yanzu satan out out in the name of Jesus out yace eh nayi out yana jiran ka an ka fito ku sake tambaya tafiya shi yasa mutane ba sa su tuba ba duk abinda zaka yi rayuwa ka ce ya ubangiji na roke ka bari mu yi wannan waka idan la tara laibina sai mu ga mawane ne ne lalle idan la tara damuwana yesu ne zai biya idan la tara damuwana wannan shine hanya guda daya da ba al'umma ba zai samu daman yaki da kai ba domin kana tare da me kana tare da garkuwa amma lokacin da kana ganin kai zaka iya kai ba komai bane a gaban iblis kiptar ido zai juya ka yadda ya ga dama zono baina sun fi karfina Allah ina ro mu daga nu duka za mu daga hannu ne wannan wakan wakan roko ne kun yi shiru in na daga mawaka za mu daga nu duka domin wannan ginshikin wakan ita ce takan kubutar da ni da kai da ke a cikin tarkon shedan da zai saka kunya zono baina sun fi karfina Allah ina roko kuskurena sun fi karfina shi yasa ina roko almasihu ka rike shi gam gam in kai kuskure aka sauta maka durkusa ka ce nagode wanda ya ganka kana laifi ya gaya maka yana kaunanka ne wanda ya ganki kina laifi yayi shiru ya je fada wani wuri shine ba alume shine mugu ai ka taimake ni ne in ka gaya mini ka taimake ni zan suluntu da Allah amma ina shiru
natabota achikin church ina ta kokori amma ina da mugunta ina da kiyayya ban gane cewa laifi ba ran da na mutu zan shiga wuta amma in ka gane an gaya maka ka cewa mutumi nagode kin taimake ni Allah ka yi mini gafara zaka zama jakada mai kyau al'umai ba za su ga abun zagi a ina a jikin ka ba mawaka kusa kayan da al'umai ba za su me banji ba da ba za su tuhume mu su zagi Allah ta wurin mu ba mu yi rawan da Allah zai ji kar mu damu da yabon mu yi abin da Allah zai ji daɗin mu za mu dade muna rayuwa a duniya za mu dade muna da lafiya za mu dade ba abin da ya same mu a ƙarshe kana so kai nasarar rayuwa kada ka rike mutum a zuciya zaka dade kana rayuwanka cikin koshin lafiya kullum ba wani mafalke suna bi na mafalkin wa ka rike kada ka rike mutum wai wala suna bi na Allah ma yuna a kai ne mayen kanka ka rike wani ne ba wanda ya bi ka kana so kai tsawon rai in kun yi abu da mutum ayaya in kun gama ka manta ka dauki wani abu daban kananan ciwo ba zai kama ka ba don akwai zunubin da muna yi a church wanda ran ladi ne za ku ga irin zunubin a bari ga yanku kun da kun zo falkawa wani sabon zunubi ne zunubin da ake yi a church shine ba ana zaune ba yanzu wata ta tayi tana so ta fita sai tana fita haka sai ga daya tana tawa daya ya baki waye ta ba ai mun san su kap haka ne in wani ya taso yana sai magana ga mutuminki ga mutuminki waye ha shine wanda ana ce yana tare da a sai haka yake kuna church kuna gulma kan mutum kuna ne abaka yanzu waye balumai kai ne balumin kanka abin da ya kawo ka da bang abin da ka zo kallo da bang abin da kana magana kai da bang yaya wuta ba zai shiga da mutane ba ga mai ko nan baptisma nan baptisma nan bagare nan gangan zumutan mata nan na mawaka nan na bibi idan har yanzu baka daina ba dole ka halaka ko babanka ne a gate na mulkin sama wallahi ba za ka shiga ba me tai miki kai masa zai bada waka in yana waka ma fa na son gane shi to sai ki rufe do ai ya gama sai ki bude ai koya wata Allah ya bata baiwa za ta bada hannu da style we ta tashi kuma mun san halin su kap in kin san halinta ke ne secretary Allah ne ina alumanci ya tashi a ina a cikin mu ba alumai waje bane mu ne aluman kan mu mu ne muna yin abin da ana mai ana zagi sai ka gabu ka je ka fada a waje sai wani ya zage shi ba kai ne balumin ba an baka kai labari ba za su abin da ya faru a church ne kai masu bi ka lura da duniya mu yi lura da duniya yau kai ne gobe ba kai ba don menene kana barazana ka lura da duniya yau ke ce gobe ba ke ba don menene kina fada da wata ki lura da duniya lura ban ce ku amsa bawa ai ni kade na yi waka na yau na kusura kaɗan na tattaɓa don idan zan yi ginshikin koyarwa a kan aikin mawaka yana ɗauke ni kwana biyu domin akwai hana huɗu amma tunda kun ga yace ni hakina ne tattaɓa waɗansu wuraren da wani lokaci idan muna yi idan ikkilisa sun tauta mana sai mu ce sun masa mu koya shi yasa na faɗa suna ji in aka tauta maka dama tsarinmu akwai tautasuwa idan ka yi kuskure ɗan kungiya mai kyau baba na gode ka taimake ni shi ne ɗan kungiya mai kyau dan kungiya mai kyau ayya haka ne ayi hakuri dan kungiya mai kyau amma ni kare ne dewa suna yan bar su ne rena min wayo ab kaga ma yau jirgi zai tashi ya barka da receipt a hannunka ba zuciyan tuba ubangiji ya taimake mu gobe idan muna cikin masu rai akwai wani kan maganar da zan kawo ba zan gaya muku ba amma sai kun zo
akwai maganar da zamu san cewa waye ba al'umai da halin da kake da shi za a sharanta ka kafin yin addu'a abu uku zan yi sanarwa sai yin addu'a sai yin waka sai in zauna in sha ruwa akwai wanda ba su zo jiya ba ko dama nace muku zan dinga me zan dinga sanarwa abin da zan yi sanarwa ba kayan da ka fara zuwa kada ga kama ai akwai ran ladi kafin ka fita sai ka ji ya kare sai ka ce ai shi yasa ina sanarwa don kai ka mora tunda ka samu ka zo program din mun je fafe wata mace ta buga min dazo tace tana so ta aika ayola a turo mata guda 100 nace a 100 ni dai a sai na daidai a ba kowa ba na so yin business wata rana aje ya bata min magani na nace muku mutum daya nake bashi tace za ta turo tace ta ba mutane sun kai hudu akan hepatitis sun warke shi yasa suka takura ta kuma ya faru amma ya balwa ya fara wurare da dama da coke kawai coke 50 cl raba shi biyu rabi ka juye a wani container dauki marfi daya ka zuba shanye shi dayan ka sha da safi dayan da yamma gobe haka jibi haka kwana hudu coke hudu zazzabi ya buga mutum kasala nemi coke ka bashi yana sha zai hada zufa zazzabi ya watse an zuba mutum guba cikin abinci ko a kauye ko a gari ko da daddare sai ka ji ciwon ciki mai tsanani nemi ruwan zafi ka diga kadan in ba ruwan zafi ka lasa kana lasa magana ciwon ciki ya yanke idan kana da kaji a gidanka ko tolotolo ko agwagi in kaga mutuwan su ya zuwa
kuja ka dunka ne kar mu bada dama al'umai su ga halayen mu har su zage ka ubangijin Allah muna roko ka dauke mana wannan irin halin da zai sa a zage ka ka ba mu zuciyar yi maka biyayya ka ba mu zuciyar zaman lafiya da juna ka ba mu zuciyar tallafa ma juna ka ba mu zuciyar kaunar juna Allah da zamu wasaye ka tafi tare da mu ka ba mu nasara cikin sunan Yesu mai ceto mu amen amma ka fahimta amma ka fahimta a zamani na karshe ta a sha waya da yawa a zamani na karshe ta a sha waya a zamani na karshe ta a sha waya da yawa a zamani na karshe ta a sha waya amma ka fahimta amma ka fahimta a zamani na karshe ta a sha waya da yawa a zamani na karshe ta a sha waya a zamani na karshe ta a sha waya da yawa a zamani na karshe ta a sha waya amsa amma ka fahimta amma ka fahimta a sha waya a zamani na karshe ta a sha waya a zamani na karshe ta a sha waya a zamani na karshe ta a sha waya amma ki fahimta a zamanin mu kowa ya fahimta al'umai suna zagi a zamani na karshe mu lura da junan mu kada mu yadda a zagiye su kada saboda halin mu al'umai su zagiye su kada don halin mu za a zagi mai ceto amma ka fahimta amma ka fahimta a zamani na karshe za a sha wuya mai yawa a zamani na karshe za a sha wuya a zamani na karshe za a sha wuya mai yawa a zamani na karshe za a sha wuya yake yake a koina a duniyar nan kone kone a koina a Najeriya yake yake a koina a duniyar nan kone kone a koina a Najeriya a zamani na karshe za a sha wuya a zamani na karshe za a sha waya da yawa a zamani na karshe za a sha amsa amma ka fahimta ka fahimta amma ka fahimta a zamani na karshe za a sha waya mai yawa a zamani na karshe za a sha waya a zamani na karshe za a sha waya mai yawa a zamani na karshe za a sha waya to mun gode idan kunni ya ji gangan jiki ya sira a gurguje we want to recognize the presence of our chaplain na ASPC amongst us in persons of Reverend Canon Simon Musa. Dala a round of applause for him. Baba mune abun farin ciki ne duk inda yaya suke tafiya iyayen mu suna tare da mu a gaskiya mawaka muna da sa'a mun gode you are welcome sir sannan kuma want to still welcome the presence of shi amak chairman Mr. Ahijo Unana amongst us shi ma yana tare da mu a round of applause for him. You are welcome, sir. Sannan muna tare da kuma da Inspector Babuga, shima shine National President na ASPC yana tsakanin mu. Utafa masa, mun gode da wayanda bamu iya mun samu mun recognize na ku ba muna ce muku mun gode sanunku da zuwa. Allah ya sabonta karfin mu duka a cikin sunan Yesu. Ba da bata lokaci ba za mu kira
zone A, sorry, zone na Maraba, kuzoku bamu waka na goyombayang wazi. Daga wurin sai kana kuna kare shi national president zakai mana wakon baiko to zone Maraba zone kuzo ku bamu waka na karban baiko da goyen bayan wakan Praise the Lord. Imba zage kaba bisharan nan da saura imba zage kaba nace aikin ka da saura yanuwana ayya kullu kullu ina ji founder ban taba ganin sa ba amma yau ina LCCN na gan kada ido na nace imba ayya baba na ayya ai Nagani da idona na taba da hanuna kaunar Allah na ni nagani da idona nagani da idona na taba da hanuna kaunar Allah na ni nagani da idona nagani da idona baba na taba da hanuna kaunar Allah na ni nagani da idona Kuzomu bi Yesu dunia za takare Kuzomu bi Yesu dunia za takare watara Kuzomu bi Yesu dunia za takare wat Ai kuzomu bi Yesu dunia za takare rana Nace dunia za takare lalle za takare dunia za takare watara na Dunia za takare lalle za takare dunia za takare watarana masu bi mu yi addu'a Najeriya akwai jamuwa nace masu bi mu yi addu'a duniyan nan ta kama wuta ai masu bi mu yi addu'a Najeriya ta kama wuta Aina Kaduna Adamawa Borno ma Maraba Adda Yanyama Ko ina akwai ayya masu bi mu addu'a Najeriya ta kama wuta So, Mungode, zamu kira former diocese chairman namu, Mr. Yohana Zira, kazoke mana adua akabaiko, kana gama secretary. In Jesus' name.
Allah mun gode maka domin kadan da muka kawo muka baka domin sunanka ya samu daukaka. Mun gode maka domin abinda kai a cikin rayuwarmu wannan rana muna ce maka mun gode. Wayanda basu samu sun kawo ba Ubangiji muna roƙonka bari ka tallafa musu idan babu ne. Wayanda kuma su yi maka rowa ya Ubangiji muna roƙonka bari ka basu zuciya domin bayarwa domin aiki kai samu cin gaba. Cikin sunan Yesu muka yi roƙo. Amin. To mun gode. Time for notices. Ban sani ba ko akwai sanarwa daga Ecclesia. In babu, at the cost of the service na gan Secretary of LGS. So, LGS Secretary. Hallelujah. Amen.